بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رفقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا يمقوى جماعة المسلمين. باين ونن منا چكين سورة قاف كما يدى ميقبات الوايا أمبتا كما بسا غيردر الله تبارك وتعالى ما في جرما دوككا yau muna ranar Laraba 6 ga watan Ramadan hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441 wanda yayi daidai da 29 ga watan 4 miladiyar Isa manzon Allah Annabin Allah alaihi salatu wassalamu shekara ta 2020 daidai. Ayoyi da muka karanta a cikin darasi da ya gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana muna irin yadda wawaye daga cikin mutane da aljannu suka ƙaryata da littafin Allah mai girma Al-Qur'ani, suka ƙaryata da manzanci da annabci manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ƙaryata da dokokin Allah gaba ɗaya shari'a yayin da manzon Allah ya zo musu da su. To shine Allah ya jawo hankulansu zuwa ga ayoyi da alamomi da ke nunawa ga masu hankali su gane babu shakka Allah shine abin bauta na gaskiya. Babu shakka littafin Allah mai girma Al-Qur'ani magana ce daga Allah ta gaskiya. Kuma lalle manzon Allah Annabin Allah ne Allah ya aiko shi da gaskiya, yana kiran mutane zuwa ga gaskiya. To bayan da anka jawo hankulansu zuwa ga ayoyi daban-daban, to sai aka bayyana muna wata baiwa da wata ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar a matsayin ni'ima, a matsayin abinci, arziki zuwa ga bayin Allah, mutane da dabbobi. Wato wannan ni'ima ko wannan arziki shine itacen da binu, bishiyoyin da binu. Allah cikin kudura ta yi da irada ta yi
ya ni'imta bayin Allah mutane da dabbobi da itatuwa na dabinai ba su katin masu wani irin tsayi lewalan waɗanda suke da tsawo na musamman a wajen talittar su idan muka duba irin yadda Allah ta'ala yake raya dabinai a wajen talitawa za a samu iccen dabino ko bishiyar dabino ta yi tsayi zuwa sama ba wannan dai ba Allah yana samar da dogayen rayuka ga irin waɗannan bishiyoyi na dabinai su dade suna rayuwa ba su mutu ba ana cin amfanin su ana cin arzuka daga gare su to yana daga cikin ayoyin Allah da yake jawo hankulan waɗanda ke musu da inkari game da kadaita Allah da ibada tauhidi da tabbatar da gaskiya cewa Allah ya aiko alqur'ani magana sace da tabbatar da ingancin manzanci da annabcin ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annakala akwai samar da dabinai waɗanda suke da tsayi Allah ta'ala kuma yana samar da ababi na ci gaduwa gare su shine Allah ya samar da dumbuji dumbuji mulli mulli dauri dauri na ƴaƴa na dabinai da suke fitowa a wajen waɗannan itace na dabino mutarakibun ba'duhu fawqa ba'din ta yadda Allah yake samar da ƴaƴa na itacen dabino nau'i nau'i kala kala daban-daban kowanne yana sama ga dan uwansa ga suna an jera su an tsara su cikin yarda Allah da kudura ta yi idan sunnina sai mutane su rinka diba suna ci suna tanadi suna jari suna dauka suna kaiwa waɗansu wurare suna tsayarwa shine ubangiji ta'ala ya ce wan nakhala basiqatin dabinu masu tsawo laha tal'un nadidun tana da dimbije dimbije mulli mulli na kwayoyi na dabino waɗansu bisa waɗansu rizqan lil ibadi don ciyarwa ga bayin Allah don arzurtawa ga bayin Allah bayin Allah anan mun hadi da mu mutane da su aljannu da dabbobi don muna amfani da ƴaƴan dabino muna ci muna amfani da su a wajen azurtawa to shi yasa Allah ta'ala ce rizqan lil ibadi domin azurtawa da ciyarwa ga bayi wa ahyayna bihi baldatan maita kuma muka rayar da shi wannan ƴaƴa na dabino a matsayin arziki a matsayin abinci baldatan maita gari wanda yake matacce gari wanda ba ruwa gari wanda ba farfajiya ba damana ba fadama ba ni'imar ruwa ko da yaushe a cikin waɗannan wurare a cikin waɗannan yankuna amma sai Allah ya rayar da mutanen wurin da aljannu wurin da dabbobin wurin ta hanyar talita musu dabinai da ƴaƴa masu yawa masu albarka abinci a matsayin arziki zuwa gare shi yastawi fihi almuzakkar walmuannas malam yace cewar da aka yi Allah ya raya gari matacce da wannan ni'ima da anka ambata yana daidai a cikin sa a jingina ga muzakkar da muannas kadhalikal khuruju ubangiji madaukakin sarki yace to haka nan fituwa daga kaburbura bayan an gama rayuwa a wannan gida na duniya ajali na kowane bawa ya ciki ya kari mutuwa ta sauka Allah ya aiko ta ta cire rayuwa kowa ya mutu an wanke mu an samu na likafani an yi muna sallah an muna addu'a an yi dakon mu zuwa makabartu sai a gina rami mai suna kabari sai a ruhi kowace gawa ruhi na shari'a to bayan an ruhi kamar yadda yanzu matattu da yawa sun dade da shiga gidaje na kabari amma har yanzu ana mutuwa ana kai bayan Allah ana zubawa a gidaje na kabari mu ma lokaci zai zo mu mutu a dauka mu ma a saka mu waɗannan gidaje na kabari ana nan ana mutuwa ana zubawa ana ruhiwa ana mutuwa ana kaiwa ana rufewa to wata rana sai Allah ya bada umurni da kudurarsa da iradarsa
sai awaye gari al-khuruju fitata fitu min al-quburi daga cikin kaburbura sai kowa ya rinka hitowa daga cikin kabari yaya zamu hito Allah shi ya sani yaushe ne zamu fito Allah shi ya sani amma dai Allah ya tabbatar da cewa bayan mutuwar bayi da zama a gidajen kaburbura kamar yadda Allah ya raya waɗannan itace na dabinai dogaye da arzuka tare da su rizqan lil ibadi abinci ga bayi kuma ya raya gari matacce da albarka wannan ni'ima ta dabino da ƴaƴan dabino kazalika al khuruj to haka nan fitowar bayi daga cikin kaburbura zai tabbata kamar yadda Allah ya raya dabinai a wuri mai tsauri a wuri mai dutsi a wuri mai tsakkuwa babu ruwa babu fadama babu dausayi shi Allah da kudura tai da irada tai ya raya shukoki shuke shuken dabino suka samu rayuwa mai tsawo suka fitar da ababe na ƴaƴa a matsayin abinci arziki ga bayi to haka Allah ta'ala zai fito da halittu daga kaburburan su don haka kenan Allah wanda ya talitta dabinai a wurin da babu fadama ya samar da abinci ƴaƴan dabinai a gare su arziki abinci ga halittu bayan Allah to haka Allah yake da ikon sa da kudurar sa ga sanya mabayan Allah matacci rayuwa da bude kaburburan su da ba su dama su hito daga kaburburan su Allah ta ya girmama ya daukaka shike da wannan iko kuma zai gwada kudurarsa da irada sai dan lokaci yayi min alquburi mutane su rinka fitowa daga kaburbura fa kaifa tunkirunahu Allah wanda ya gwada muku waɗannan dalilai da waɗannan hujjoji to ta yaya kuke musun sa ta yaya kuke inkari ta yaya kuke jayayya da abinda Allah yake gaya muku a cikin alqur'ani da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi daga wurin Allah da addinin ganin Allah musulunci da dokoki da a cikin sa shari'a ashe cikin wannan aya akwai jawo hankulan kafirai da mushrikai da munafukai da jahilai da ke jayayya da in an mutu shikenan ba tashi to su ji kunyar Allah su dibi ayoyin Allah su yadda su ba da gaskiya cewa bayan mutuwa akwai tayar da bayi daga kabari don haduwa zuwa ga Allah amma duk da irin waɗanga dalilai da Allah yake gwadi ba kowa adda imani yadda ya ba da gaskiya ba sai waɗanda Allah ya wadata da imani na gari a musulunci Allahumma ja'alna minhum amin daga nan sai ubangiji ta Allah ya ci gaba yana cewa kadzabat qablahum qaumu nuhiyu وأصحاب الرس وثمود Allah ya girmama ya daukaka ya juya da jawabi zuwa ga waɗansu miya gumbayi da Allah ya talitta su ya raya su ya wadata su ya ni'imta su da ni'imomi iri iri amma lokacin da ya aika musu manzannin Allah su kira su zuwa ga tauhidi zuwa ga musulunci zuwa ga imani sai suka kareta kuma manzannin Allah ya aika su daban-daban wuri-wuri zuwa ga al'umma iri-iri to sai Allah ya jero bayani dangane da abin da ya faru na ƙaryatawa miyagun bayi game da abin da Allah ya aiki manzanni da su sai ya ambata ya faɗa yana cewa kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya da at tafi Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin mutanen annabi Nuhu jama'ar manzon Allah Nuhu waɗanda Allah ya aika annabi Nuhu da manzanci da annabci zuwa gare su kadzabat sun ƙaryata manzon Allah Nuhu sun ƙaryata annabin Allah Nuhu qablahum gabanin waɗanga miyagun bayi da sun ka ƙaryata ka ya kai annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kinan ba kai ɗai ne daga cikin manzannin Allah da na kawo sakon Allah ga mutane sun ƙaryata ba a'a an yi waɗansu al'ummomi su ma sun daɗe da ƙaryata manzannin Allah gabaninsu daga cikinsu akwai ƙaumu Nuhin mutanen manzon Allah Nuhu kadzabat sun ƙaryata da abin da Allah ya aiki manzon Allah Nuhu da shi zuwa gare su qablahum gabaninsu ba su ɗai ba wa ashabur rassi da mutanen rassi al'umma daga cikin jumloli na malaman tafsiri sun ba da fassara daban-daban game da su wane ne ashabur rassi
ra'ayi na farko aka ce wannan wuri da ake kira rassi hiya bi'irun wata iri rijiya ce kanu muqimina 'alaiha su mutane al'umma sun kasance suna zama suna tsayuwa a inda wannan rijiyar bimawashihim da dabbobin su na kiyo suna shan ruwa daga rijiyar suna shayar da dabbobin su daga rijiyar amma kuma su ba musulmi bane ya abudunal asnam suna bauta magumaka wana biyuhum wanda ake kyautata tsammanin shine annabin su an ce Hanzala ibn Safwan an ce Hanzala ne dan Safwan waqila Shu'aibu a wani ra'ayi an ce a'a manzon da anka aika musu da manzanci annabin da anka aika musu da annabci shine Shu'aibu alaihi salatu wassalam aw nabiyyun koko a'a wani annabi ne dai ursila da aika anka aika shi da manzanci ba'da salihu bayan wucewar manzon Allah salihu alaihi salatu wassalam libaqiyatin min samudin ga waɗanda suka yi saura daga cikin al'umma samudawa to su ma dai waɗanga mutane ashabur rassi mutanen wannan rijiya ko mutanen wannan wuri na rassi sun ƙaryata manzon da Allah ya aika musu da manzanci da annabci ba su dai ba wa adun haka nan da adawa su ma Allah ya aika musu da manzo annabin Allah Hudu alaihi salatu wassalam ba su yi imani ba ba su yi musulunci ba sun ƙaryata manzon Allah Hudu sun ƙaryata addinin Allah musulunci ba su karba ba ba su dai ba wa fir'aunu da fir'aun shi ma Allah ya aika mai da manzanni har guda biyu manzon Allah Musa da manzon Allah Isa alaihi masallatu wassalam sun tahi wurin fir'aunu da mutanensa suka kira sa zuwa ga tauhidi suka kira sa zuwa ga musulunci suka gwada mai su manzannin Allah ne guda biyu Allah ya aika manzanci amma fir'aunu ya ƙaryata bai imani ba bai gaskanta ba wa ikhwanu ludin ba su dai ba da ƴan uwan ludu mutanen annabi ludu mutanen manzon Allah ludu su ma Allah ya aika musu da manzo ludu alaihi salatu wassalamu da manzanci da annabci yayi musu wa'azi ya shiryar da su ya hana su mugun aiki na liwadi amma duka sun ƙaryata manzon Allah ludu ba su yi imani ba ba su karba ba suka doge ga wannan mummunar banna ta liwadi har Allah ta'ala ya sauko musu da hadarin azaba ya halakar da su ya darkake su ya wargaza su ya zuba su gidan azaba suna ce ila yawmil qiyamati amma duk da irin wannan gargadi da Allah yake ba mu labari na masu ƙaryatawa manzannin Allah musamman mutanen manzon Allah ludu da sun ka ƙware ga liwadi sun ka ƙaryata manzon Allah ba su yi imani sun ka daina liwadi ba Allah ya musu hadarin azaba na ruwan tsakuwa daga wuta Allah ya halakar da su gaba ɗaya amma duk da waɗanga bayanai da Allah ya gwadi na bala'i da musiba da hadari da waba'i da sharri da a cikin wannan kazanta ta liwadi har yanzu akwai mutane daban-daban suna cikin wannan kazanta wannan mummunan laihi na liwadi ba maza ba ba mata ba ba cikin masu mulki ba ba cikin talakawa ba ba cikin malamai ba ba cikin jahilai ba ba birane ba ba ƙauyuka ba kusan wannan bala'i na wannan mugun abu na liwadi ya hwadada yayi rasa a cikin jama'a wurare daban-daban Allahumma sai waɗanda Allah ya tsare ya zuba musu imani da dogaro ga Allah ya Allah ka tsare mu ka kare mu daga bala'in wannan mugun aiki na liwadi amin shine Allah ta'ala ya bayyana ƙarin haske game da yadda mutanen annabi ludu sun ka ƙaryata manzon Allah ludu sun ka ce ba su bari liwadi sun ka doge suka ci gaba suna yin liwadi Allah ta'ala yana ba mu bayani a cikin wata aya yana cewa kadzabat qaumul ludil kadzabat qaumul ludil murfalin iz qala lahum akhuhum ludun ala tattaqun qala Allah ta'ala ubangiji Allah mai girma da daukaka ya ce kadzabat qaumul ludil mursalin mutanen annabi ludu masu liwadi masu biya ga maza ƴan uwansu ba su da sha'awa ga mata
sun ƙaryata manzon Allah ludu. Sanadin ƙaryata manzon Allah ludu, sai Allah ya ce sun ƙaryata manzannin Allah gaba ɗaya, domin ga shari'a, ga ƙa'ida ta tauhidi. Idan mutum ya ƙaryata aya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, ya ƙaryata littafin Allah mai girma Alƙur'ani. Idan mutum ya ƙaryata littafin Allah guda mai girma Alƙur'ani, to ya ƙaryata duk littafin Allah gaba ɗaya da Allah ya saukar ga manzanni gaba ɗayansu. Sannan idan mutum ya ƙaryata manzon Allah guda daga cikin manzannin Allah, to tamkar ya ƙaryata manzannin Allah ne gaba ɗayansu. Haka nan idan mutum ya ƙaryata annabin Allah guda ɗaya daga cikin annabawan Allah, to tamkar ya ƙaryata duk annabawan Allah ne gaba ɗaya. Dalili shine Allah ce kazzabat qaumu ludinil mursalin, mutanen annabi ludu sun ƙaryata da manzannin Allah alaihi salatu wassalam. Iz qala lahum akhuhum ludun, lokacin da dan uwansu manzon Allah annabi ludu ya ce da su, ala tattaqun, ba ku tsoron Allah, ba ku nisanta daga liwadi, ba ku daina wannan mugun aiki na liwadi. Bi ma'ana ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya musu gargadi, ya faɗa musu maganar Allah, ya gwada musu Allah ba ya son liwadi, yana cewa da su ku ji tsoron Allah, ku daina liwadi, ku babbiya maza ƴan uwanku. Bayan ya gaya musu wannan jawabi a matsayin da yake gaya musu shi, to sai Allah ya ba mu labarin cewa ya gaya musu shi manzo ne, wannan umurni ne, sako daga wurin wa? Allah. Daga wurin Allah, kamar yadda Allah ya ce ya gaya musu, inni inni lakum ghafulun amin, fattaqullaha, fattaqullaha wa ati'u. Manzo Allah ludu alaihi salatu wassalamu ya ci gaba yana jawo hankulan su da wannan sako da yake gaya musu. Abu na farko yana ce musu wannan umurni ne daga wurin Allah, ya ce ya gaya musu, inni lakum rasulun amin, lalle haƙiƙa ni manzo nike na Allah da ya aiko ni da manzanci zuwa gare ku. Aminun, kuma amintacce nike, ba yaudara, ba ƙarya, ba ƙage, ba ƙazahi, ba cin amana cikin abin da na taho muku da shi, Allah ya aiko ni in gaya muku. Amma duk da waɗanga dalilai da waɗanga hujjoji da ya gaya musu, bai tsaya ba sai da ya ƙara jaddada musu cewa fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, ku yi riƙo da umurce-umurcen Allah, ku nisanta daga abubuwan da Allah ya hana. Daga cikin abubuwan da Allah ya hana ku akwai liwaɗi, shine namiji da namiji su yi barbara, namiji da namiji su yi jima'i, namiji da namiji su yi saduwa. Wannan aiki shi ake kira liwaɗi. Allah ya ce in gaya muku ku bayin haka nan, ku ji tsoron Allah, ku tuban ma Allah, ku bi digawar Allah. Bayan ya gaya musu wannan jawabi, ya gaya musu wannan magana, maimakon su karɓa su yi imani, su bi umurnin Allah, su bi umurnin manzon Allah ludu, sai sun ƙaryata shi. To shine Allah ya jero mana jerin waɗanda sun ƙaryata da manzannin Allah kafin Allah ya aiko manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da manzanci da annabci zuwa gare mu, cewa kada ya damu, kada ya yi hushi, kada raina ya ɓace, ya doge, ya haƙuri, ya ci gaba da waɗin abinda Allah ya aiko shi da shi. An ƙaryata manzanni da yawa gabanin Allah ya kawo nashi manzanci. To shine Allah ya jiro su gaba ɗaya yana cewa kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa adun wa fir'aun wa ikhwanu ludi. Duk waɗannan sun ƙaryatar da manzannin Allah, Allah ta'ala ya ƙara aminci da tsira zuwa gare su. Amin. Menene hikima karanta muna wannan? Sai Ubangiji ta'ala ce wa thamudu, da samudawa su ma sun ƙaryata da manzon Allah Salihu alaihi salatu wassalam. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa wa adu wa fir'aun wa ikhwanu wa adun, da adawa. Su wane ne adawa? Waɗansu mutane ne masu ƙarhi, waɗansu mutane ne masu ƙiba, waɗansu mutane ne masu tsayi. Sun hi mu al'umman manzon Allah ƙarhi, sun hi mu tsayi, sun hi mu dubaru, sun hi mu abubuwa iri-iri. Amma da Allah ya aika musu da manzo Hudu alaihi salatu wassalamu, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya kira su zuwa ga musulunci da ikhlasi, sun ƙaryata, ba su yi imani ba. Ba su ɗaya ba, wa fir'aunu, da fir'aun. Allah ya ba mu labari
acikin wata sura gajeruwa daga cikin surori na alqur'ani mai girma dangane da irin mukami na bala'i mukami na musiba mukami na sharri da fir'auna yake da shi a cikin tarihi Allah ya ba mu labarin sa don kada mu yi koyi da shi kada mu yi koyi da mutane masu koyi da shi shine Allah ya girmama ya daukaka yace wa fir'auna dhil wa fir'auna dhil autad kuma ka bayyana ma al'ummaka ya kai manzon Allah ka sanar da su ka ba su tarihi ingantacce daga Allah cikin alqur'ani wani irin tarihi tarihi na fir'aun zil autad ma'abuci turaku da kakkafa ababe na kakkafawa da daddaure bayan Allah wurin daddaurewa a kawai icce na a daure bawan Allah ga hannun dama a daure bawan Allah ga hannun hagu a daure bawan Allah ga kawar dama a daure bawan Allah ga kawar hagu a daure shi a bankare shi kana a hasa wuta da gumagumai ana neman ya kafirce ma Allah sannan a debe shi daga wannan hali yana kiran Allah yana tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah har rayuwa ta kare ya mutu a jihar a kuma kamo wani a daure ya mutu a jihar haka fir'aunu ya rinka mulkin sa haka fir'aunu ya rinka shugabancin sa haka fir'aunu ya azabtar da talakawa ya azabtar da bayin Allah ya kakkashe na kashewa ya banna bari ya dinga kashe maza ya dinga barin mata aka samu mata birjit babu maza saboda fir'auna ya shirya dabaru na daure su da karkashe su ashe wannan na nuna mana cikin miyagun shugabanni da suka gabata to babu mugun bawa mugun shugaba da yayi mummunan shugabanci ya zubar da rayuka ya zubar da mutunci ya walakanta al'umma kamar fir'aunu Allah ka nisanta mu daga fir'aunu da fir'aunoni amin to shine sai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari wa fir'auna zil autad karanta musu ka bayyana musu labari da tarihi da kissa irin ta fir'aun ma'abuci wuraren daure bayin Allah da azabtar da bayin Allah daga nan sai Allah ya ci gaba da fassara abinda fir'auna ya da mutare kama da shi yana cewa alladhina taghaw fil bilad alladhina taghaw fil bilad wadanda suka yi banna suka yi girman kai suka yi zalunci na zaman kafirai na zaman mushrikai na zaman munafukai suka zama azzalumai suka zama yaudara munafukai maciya amana fil biladi a cikin kasashe fil biladi a cikin garuruwa fil biladi a cikin yankuna da Allah ta'ala ya hore musu ya basu ashe mabannata na da yawa waɗanda sun kai barnoni iri iri amma sai Allah ya bayyana fir'aunu hilin sunan sa karara sannan saura sai an kace tare da su wa fir'auna zil autad da fir'auna ma'abucin turaku alladhina taghaw fil bilad waɗanda suka yi zalunci suka yi kafirci suka ƙetare dokokin Allah da iyakokin Ubangiji fa akatharu fi hal fasad suka yawaita fasadi iri iri daban-daban nau'o'a na barna suka yi tai da yawa ko ina a cikin ƙasar Allah a cikin bayin Allah a cikin ni'imomin Allah to menene jawabi wanda ke nuna akiba abinda Allah ya saukar gare su sakamakon fasadi da dagawa da zalunci da banna da sun kai sai Allah madaukakin sarki ya bayyana yana cewa alaihim rabbuka fawta alab Allah ya girmama ya daukaka sai ya ce fasabba alaihim rabbuka sai ubangijinka ya kai annabin Allah ya kai manzon Allah ya kai annabi Muhammadu fasabba alaihim sai ya zuba a gare su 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 fir'aun da irin mutane mabannata fir'aun da wasu aljanu mabannata irin fir'aun da ma waɗansu mutane matara kama da ayyukan fasadi irin na barna na fir'aun fasabba alaihim rabbuka sai ubangijinka ya lema musu ya zuba musu sauda azab bulala azaba ya Allah ya lema musu bulala ta azaba shi ya san haƙiƙanin wanda ya lema musu azaba ya halakar da su yana ba mu labari abinda ya faru ga fir'auna da ƴan uwan fir'auna mabannata mai yaudara maciya amana azalumai domin tsoratawa da gargadi da jan hankali gare mu mu al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama
ga waɗansu sun yi dagawa sun yi banna irin Fir'aun da mutare kama da shi ga bulalar da Allah lema musu kenan mu ma kada mu yadda mu yi ayyuka irin na su Fir'aun Allah ya lema mu na buloli na azabobi kamar yadda lema musu to me yasa Allah ya jarrabe mu da bala'o a yanzu me yasa Allah ya jarrabe mu da ibtila'o a iri iri a halin yanzu me yasa Allah ya jarrabe mu da irin wannan annobobi an yi annoba ta Ebola ta ɗebi bayin Allah ta wargaza arzuka ta wuce an yi annoba ta lassa ta ɗebi rayuka ta wargaza arzuka ta wuce an yi HIV ta ɗebi jama'a da yawa ta halaka al'umma maganin su mai tsada ne dukiya ta halaka yau a duniya gaba ɗaya an manta da nau'o an cututtuka daban-daban cutar yunwa cutar talauci cutar makauta cutar kuturta cutar kurumta cuta ta kusumbu cuta ta gurgunta cuta ta malaria cuta harawa da gudawa cuta ta ciyon ido cuta ta kurkunu cututtuka iri iri kahin wannan mummunar cuta corona ta bayyana ta ɗebi rayuka ta wargaza arzuka ta hirgita shugabanni da talakawa masu kuɗi da matsiyata malamai da ɗaliban ilimi maza da mata duk duniya gaba ɗaya babu inda ba a hirgita ba ga wannan annoba ta corona me yasa menene dalili me ya jawo ta miyagun ayyukan bayin Allah kafircewa bayin Allah shirkoki da bayin Allah ke yi kasancewa mutane sun koma munafukan Allah mahi yawancin al'umma azalumai ne mahi yawancin jama'a makaryata ne musulmi yana ƙarya musulmi yana giba musulmi yana annamimanci musulmi yana kazahi musulmi yana yaudara musulmi yana cin amana musulmi yana warware alƙawali musulmi ba gaskiya waɗannan halaye da al'ummomi suka aikata na ba daidai ba na fajirci da kece dokokin Allah shi yasa Ubangiji ta'ala ya jarrabe wa ga al'umma da wannan bala'i na annoba kamar yadda hadisi ingantacce a cikin sahihu muslimu da sahihu bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsun bi khamsin abubuwa biyar duk sanda al'umma ke aikata su sai Allah ya jarrabe su da abubuwa guda biyar daga ciki bayyuwa alfasha ta bayyana cikin al'umma har suna yin ta bayyane wace sai Allah ya jarrabe su da ta'un annoba to yau gashi mun waye gari annoba ta corona ta watsu ko ina kamar yadda zina ta watsu ko ina liwadi ya watsu ko ina madigo ya watsu ko ina wasu ma dabbobi suka bi an kama wani yana biya akuya ya ce kiyo shi kai wasu na biyar tumaki wasu na biyar jakkai ga anan bala'i iri iri na sabo na banna na bijire ma dokokin Allah to shi yasa Allah ta'ala ya bijiro mana da wannan annoba don ta zama gargadi da wa'azi da tsoratarwa kowa ya waiwaya ya juya sheka da gudu zuwa ga Allah ya tuba daga bannonin da yake saboda haka da wannan muna kira ga dukkan musulmi na Gusau da dukkan musulmi na Zamfara da dukkan musulmi na Najeriya la manja wala malja min Allah illa ilayhi babu makubuta babu matserata babu makarkata daga abinda Allah ya hukumta ya aiko da shi sai mun koma zuwa gare shi shi ya zo hanyar abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul baqara wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqfin min al-amwal wa naqfin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat وبشر الصابرين Allah ya girmama ya daukaka ya tabbatar da wannan jawabi a cikin wannan aya ta alqur'ani mai girma wala nabluwannakum bi shay'in al-khawfi lalle ne za mu jarabe ku da wani abu na musamman daga ciki kuma akwai tsoro da firgita da tashin hankali walju'i da yunwa wa naqsin min al-amwali da ragewa wata irin raguwa daga dukiyoyi daga arzuka tattalin arziki
daga rayuka mutane su yi ta mutuwa mutane su yi ta haduwa mutane su yi ta kasancewa cikin tututtuka da rashin lahiyoyi wa thamarati da ragewa shine takaicewa na daga abubuwa masu kwaya nau'o a kaya naci bayan da Allah ya gaya wa manzon Allah a cikin wannan magana ya gaya mun a cikin alqur'ani mai girma sai ubangiji ta'ala ya ce wa bashiri sabiri ya kai ma'aikin Allah ya kai manzon Allah kai albishir ka bada labari na bayani mai faranta rai yayin da aka jarrabi bayin Allah da wadancan nau'o an jarrabawa kamar yadda aka jarrabe mu a halin yanzu kusan duk inda wannan annoba ta sauka ta dibi rayuwa kuma ana nan ana ci gaba daga China zuwa Italia daga Italia zuwa Spain daga Spain zuwa America yau an wayi gari over 1 million people affected in the United States of America sama da mutun da mace da namiji miliyan guda duk suna can an shaka musu kowa ya kamu da wannan mumuna annoba Over 45,000 people, sama da mutun dubu 40 da wani abu, Americans, yan America duk sun mutu cikin wannan cuta. Kasashe daban-daban ana lisahi, nan dubu kaza, mutun guda ya fara mutuwa a Nigeria, yanzu mun haura daruruwa. Sannan ga ta nan ta watsu. Daga Lagos, Abuja, Kaduna, Kano. Jigawa inani Katsina yan wado zanwar an wado Sokoto yanzu ba ana zaton ita ma ke bitaka yanzu nan gaba abinda ya rage yan jahohin da basu kama ba a Najeriya yan kadan ne to in an kawaye gari duk jahohin Najeriya annobar ga ta riga ta hadu shin ya ku bayin Allah akwai wata madogara banda Allah akwai wani wanda zai agaje mu banda Allah to da wannan muke kira mai ƙarhi na musamman ga musulmi ko ina muke mu bi karantar wa sunna game da shari'o'in Allah da manzon Allah karantar game da annoba idan ta faru ga wuri kada kowa ya fita a bi hanyoyin komawa ga Allah da hanyoyin jinya da hanyoyin kariya gurgurdon abinda ilmi ya bayas a wakkal al'amura ga Allah a nemi taimakon Allah ya kare mu ya hana mu kamuwa da wannan waɗanda ta kama Allah ya warkar da su waɗanda Allah ya amshi rayuwarsu Allah ya gawarta musu musulmi saboda haka ya ku bayin Allah mutuban mu Allah daga miyagun ayyuka mutuban mu Allah daga zunubai mutuban mu Allah daga ayyukan asha su asanidin waɗanda annobobi ya Allah muna roƙonka zuba mana imani ka ba mu ikon tuba ka karba ka gawarta muna ka tsare mu daga wannan annoba amin amma duk wanda an ka ja hankulan musulmi don su gyara su kama tawarki na kware zuwa ga Allah ba kowa ka ganewa yayi imani ba sai waɗanda Allah ya wa muwafaka Allahumma ja'alna minhum amin daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa afhabul aikati wa qaum tubba kullun kadhaba ghuful fa haqqa wa'id da daga cikin waɗanda sun hakare ta manzannin Allah bayan waɗanda anka ambata muna wa ashabul aika da mutanen bishiyoyi wurare masu ni'imar itatuwa daban-daban na ni'ima su ma sun ƙaryata da manzanni da Allah ya aika zuwa gare su bayanai na nuna cewa su waɗanga mutane ashabul aika qaumu shu'aibu alaihi salatu wassalamu su ne mutanen manzon Allah shu'aibu aminci Allah ya tabbata a gare shi yayin da manzon Allah shu'aibu ya zo musu da wa'azi da karantawa da kira zuwa ga Allah ta hanyar tauhidi musulunci ibada zuwa gare shi su ma sun ƙaryata ba su yi imani ba ba su dai ba wa qaumu tubba da mutanen tubba wani basarake ne da Allah ya ba mulki mai girma mai ƙarhi a ƙasar Yaman kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ce huwa malikun kana bil Yaman wani basarake ne ya kasance a ƙasar Yaman ƙasa mai makwabtaka da Saudi Arabia ya kasance a wannan wuri yake aslama sai ya musulunta bayan ya zama musulmi wada'a qaumahu ila alislam kuma sai kira mutane ne zuwa musulunci ashe kenan ba wai ana nuhin don kada musulmi dan musulmi kina musulma ir musulma shikenan ki kwance daga ci sai sha sai jima'i
sai ciki sai haihuwa sai goyo sai buki sai zuwa walima kai ko baka da aiki sai wa'azi sai tafsiri sai zuwa wurin bidan kaya a'a so ake kowane musulmi namiji zan mai wa'azi so ake kowace musulma mai imani ita ma ta kira wasu zuwa ga imani kamar yadda wannan basarake yana yanayin da yake ciki sai ya musulunta bayan ya musulunta wada qaumahu ila alislam sai kira mutane ne zuwa ga musulunci fa kadzabuhu sai mutanen suka bijiri mai suka wandare mai sai suka kare taki suka kiyarda da musulunci suka kare ta addinin musulunci ubangiji ta'ala ce kullun dukkan wadanga da anka ambata cikin wadanda sun ka kare ta manzannin Allah daban-daban min al-umamil salifa daga cikin al'ummomi da suka shude min al-mazkurin daga cikin wadanda anka ambata kadzabar rusula duk sun kare ta da manzannin Allah alaihi wassalatu wassalamu ka quraishin kamar yadda quraishawa suka kare ta manzanci da annabcin manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa haqqo wa'idi sai alƙawalin Allah na saukar da azabobi gare su ya tabbata sanadin ƙaryatawa manzannin Allah da ƙaryatawa annabawan Allah sai Allah ya sauko musu da azabobi akan ƙaryatawa da sun kai shine wajaba nuzulil azabi alal jami'i sai ya wajaba Allah ya saukar da azaba gare su gaba daya kala yadiqu saduruka min kufri quraishin bika don haka ya kai manzon Allah ya kai annabin Allah Muhammadu sallallahu wa salamuhu alayka kada wannan abu na kafircewa al'ummar kai ya bata maka rai na kafircewa su yadda Allah ta'ala ya halaka wadancan to yana da tanadi ne ya halakar da duk waɗanda sun ka bijire mu Allah da manzannin Allah ashe cikin wannan akwai gargadi da tsoratawa kenan musamman ga waɗanda aka kafire da waɗanda an mushrike da sauran ƴan uwan su minahikan Allah su tuban mu Allah daga miyagun ayyuka su musulunta musulunci mai kyau domin gudun kada Allah ya auko azabobi zuwa gare su Allah ka shiryar da su ka ba su ikon musulunta amin to ci gaba afa'ina bil khulqil awwal بل هم في لبس من خلق جديد ubangiji ta'ala ya ci gaba da bada bayani yana cewa afa'ina bil khalqil awwal shin ashe ba mu kula ba da halitta ta farko ba ay lam na'aya bihi ba mu lura ba ba mu kula ba da shi fala na'aya bi a'adati to don mi da ba za mu iya kulawa ga samarwa da mayarwa sa ba bi ma'ana Allah ta'ala shine wanda ya talita halittun warko ya raya su ya kula da su har zuwa mutuwar su har zuwa zaman su barzahu har zuwa zaman su kabari to kuma Allah yana da iko bisa ga kudura ta da irada ta ya sake tayar da su ya sake halitta su ya sake sanya musu rayuwa domin tsaye da su gaban alkiyama ranar alkiyama a wurin Allah don hisabi shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abubuwa guda uku a cikin wasu ayoyi jere na farko duk wanda addare sai Allah ya kasai bi ma'ana gaba dai muna rayu a wannan duniya to akwai lokaci da Allah zai aiko ba Allah mutuwa ta zo ita kuma ta dauke mu sanadin mutuwa sai mu mutu ba wannan dai ba sannan Allah zai zuba mu a cikin kabari bi ma'ana bayan mun mutu a wanki a sali kawani a yi sallah a yi dako a dauka a je makabarta a tona kabari a aje a ruhi kowa ta yi abu na uku Allah zai tayar da mu rana da lokaci mako wata shekara karni zamanin da ya cancanta sai Allah ya tadda mu gaba dai sai kowa ya wayi gari da rayuwa za mu hadu gaban Allah don tsayuwar kiyama a hisabi shine Allah ta'ala yake ba mu labari yana cewa thumma amatahu ثم إذا شاء أنشره Allah ya girmama ya daukaka ya tabbatar da waɗannan ababe guda uku masu aukuwa ne masu zuwa ne gari mu la mahala thumma amatahu Allah ce sannan ya kashe shi bawan sa bawayarsa mu gaba ɗaya bayin Allah bayan kashewa an zama gawa fa aqbara sannan sai Allah ya sa a saka shi cikin kabari rame wanda ake ginawa a wani daji inda babu ginin gidan kowa
awani wuri inda babu titi bale randa bawo, awani wuri inda babu fanka bale AC, awani wuri inda babu gidan kasa bale gidan sama, awurin da ba mai gadi, ba mai kulawa, ba mai tsaro, ba mai tsayawa da daddare ko da rana, a wannan wuri ne Allah yake sa a gina rami fa aqbara, sai ya sanya shi cikin kabari. Bi ma'ana gaba ɗayan mu nan duk wanda ya mutu sai a tsantsame shi daga falonsa, daga barayarsa, daga gidansa, daga unguwarsu, daga garinsu, daga jaharsu, daga ƙasarsu, daga duniya, Allah gaba ɗaya a hitar da shi. Ina za a da shi? Daji, wani daji mai suna makabarta. Mi aka ni da makabarta wurin da sai an mutu aka kai mutun can. Da kaga mutane na moci gawa ce. To wannan wurin shi a makabarta nan ne matattara kowannen mu nan. Bayan Allah ya kashe shi sai a kwase, sai a taya jewa kabari, shine ma'anar fa aqbara, sai Allah ta'ala ya hukumta a saka shi cikin kabari. Thumma idha sha'a anshara, sannan Allah ta'ala da kudurarsa da iradarsa idan ya so lokacin da ya so sai ya tayar da shi, ya saka mai rayuwa, ya halitta shi halitta kyakkyawa, ya hada mai gabbai, ya samar da komi na kyautatawa, ya dawo halitta Allah sabuwa, domin a hadorin Allah ai sikiri ne ai hisabi. Wannan rana ce ranar da wani bai taimakon wani, wani bai kwaci aikin wani, wani bai wa wani sharri, wani bai wa wani illa, wani bai wa wani galihu. Allah ta'ala ya ba mu labari, yace wa ma yafirul mar'u min yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa sahibatihi wa banihi. Naam. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Ranar da za a tayar da halittu shine ranar alkiyama, yawmun nushur. Allah ya girmama ya daukaka, yace yawma yafirrul mar'u min akhihi, rana ce wanda mutun zai sheka da gudu ya tsere min akhihi, daga dan uwansa, ba shi dai ba, wa ummihi, ya tsere ya gudu daga uwarsa mahaifiyarsa, wa abihi, da babansa, wa sahibatihi, da abokiyarsa ita ce matarsa, wa banihi, da ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum, ga kowanne mutum daga cikin su ranar alkiyama, sha'anun yugunihi, sha'ani ya ishe shi, ya koshe shi, bai san abin da zai wayewa ba na ƙarshe da shi ba. Kenan ranar alkiyama kowa ta kansa yake. Da wannan muna kira ga jama'ar musulmi mu tashi tsaye, mu yi imani na ƙwarewa da musulunci, yacce mutanadi abin nan taqawa, mutanadi ikhlasi, mutanadi ayyuka da da'o'i da ibadodi bisa ga koyawa alqur'ani da koyawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu samu tsira da waraka daga fitinu na rayuwar duniya, na rayuwar mutuwa, na rayuwar kabari, na rayuwar barzahu da hitinu ranar alkiyama. Allah ka wadata mu da imani, ka saka mu cikin bayin Allah na gari. Amin. Ana gwada min lokaci ya nan, zamu dakata da wannan tafsiri. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah shi yafe muna, ya gafarta muna. Ya Allah ka ɗaukaki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi, kai muna makaraji na alkhairi, ka kare mu daga sharrin masharanta, innaka ala kulli shay'in qadir. Kahe in bada dama a gabatar da bayanai da tambayoyi, na samu labari ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci a wannan ƙasa, kuma ɗaya daga cikin masu wa'azi a wannan ƙasa, ɗaya daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ɗaga darajarsu a fagen da'awa bisa ga hasken alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Najeriya, a birnin Kano, a Sheikh Muhammadu Abdul Wahab Kano. Allah ya wa uwar gidansa rasuwa, kuma an yi sallar jana'izar ta a birnin Kano. Muna amfani da wannan dama mu gabatar da ta'ziyar mu zuwa gare shi da iyalinsa da zuriyarsu da dukkan al'ummar musulmi bisa ga wannan rashi na wannan boyar Allah. Muna addu'a Allah ya jikanta da rahama, ya gafarta mata tare da sauran marigaya musulmi gaba daya. Idan ajullan mu sun zo ƙarshe, mu ma Allah ya ba mu cika da imani, ya ba mu dacewa da husnul khatima. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai takardar da wasu bayan Allah suka rubuto cewa suna neman addu'a da kuma kira ga wani direba da ya dauke su daga nan zuwa Yankara. So kuma sai da aka kai can bakin boda sai yan sanda suka tare shi. So sun sauka ga motar sun bar kaya da kuma kudi ciki. Shine suke kira ga direban don Allah idan ya ji ya taimaka ya kawo kayan kunan gidan rediyo ko kuma ya kira waɗannan lambobin. 0808-9043-96 ya bada amana zuwa ga waɗanda adda ita domin bada amana yana daga cikin kamala ga musulunci don haka muna roƙo ga Allah ya sa ya jiya kuma ya kai wannan kaya zuwa ga inda anka ce a bayar bisa ga umarnin da Allah ta'ala ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha Allah yana umurta ku da kuma yadda amanoni zuwa ga waɗanda adda su don haka muna kira gare ya bada amana ga wanda adda ita Allah ya bashi iko ya samu daman bayarwa zuwa ga inda ya dace kafin a ci gaba na samu sako cewa cikin jawabi na can wurin fassara na ce Allah ya aika manzon Allah Musa da Isa to ina da Haruna ko Isa da Musa to su masu karatu duza su gane ina fatar dai a gano wannan shine tuntuben harshe kuma da ba da gangan ba muna fata sai a gane ana nihin waɗannan dai da Allah ya aika su nike nufi manzon Allah Musa da manzon Allah Isa ina fata an gane wannan to ci gaba Abdulhakim Allahu Muhammad Kauran Lawo da yana neman addu'a ga mallam da Allah ya gafarta ma dan dansa da aka yi wa kisan gilla rana irin mai kamar ciwo a bara shi daga watan Ramadan kuma yana neman mallam ya sa shi cikin addu'a Allah ya tuna asiri waɗanda suka yi to na harko dai muna jajanta masa muna masa ta'aziyya kuma muna addu'a ga shi wannan mamaci nasa da namu da na al'ummar musulmi duka gaba ɗaya Allah ya gafarta mu al'ummar musulmi marigaya amin kuma waɗanda ke irin wannan mummunan aiki na kisan musulmi da zubar da jinin su da wargaza dukiyoyin su da hirgita al'umma ya Allah ka shiryar da su ka hana su wannan mummunan laihi su zama mutanen kirki a cikin al'umma amin to ci gaba Zainab Salisu ta aiko da sadakar Qur'ani guda biyu a yi mamayinta addu'a Allah ya ji kan shi da rahama sai a hada ga baki biyu muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi kuma Allah ya gafarta ma mahaifinta da mahaifina da mahaifanku da sauran mahaifin nan musulmi gaba ɗaya Allah ya ji kansu da rahama ya yahe musu kurakuran su in ajallan mu sun ƙari Allah ya ba mu cika da imani amin allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina amin allahumma inna na'udhu bika min sharri al-fitan amin. ma zahara minha wa ma batan amin allahumma dfa 'anna al-fitan اللهم ادفع عنا الفتن آمين. اللهم رب زدنا علما وإيمانا وإخلاصا آمين. اللهم هنن إلينا عبادك وإماءك آمين. اللهم أغننا عن الشر وأهله آمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر المشركين والمشركات آمين. والكافرين والكافرات آمين. والمنافقين والمنافقات آمين. والحاسدين والحاسدات آمين. والحاقدين والحاقدات آمين. الله كبام الله يا دزم الله يا a jahar mu ta zamfara amin Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu ta Najeriya amin Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a duniyar musulmi amin Allah ka yayi muna wannan annoba ta corona amin Allah ka kawar da wannan annoba ta corona amin Allah ka amintar da al'ummar musulmi daga wannan musiba ta corona amin Allah ka kawo muna mafita ka kawo muna aminci ka kawo muna zama lafiya a ko ina cikin wannan duniya amin bismillahi la haula wala quwwata illa billahil ali العظيم آمين ذاك كما مكا